sun fatattaki ƙauyen Yakadawa da ke jihar Kaduna a ranar Talatar da ta gabata. Sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka wato ta ƙasar Hausa, wanda ta dinga kawo muku labaran da aka wallafa a cikin shafin ƙasarhausa.com. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, sai ka daure ka danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora. Sannan mai sauraro yana da damar bibiyar mu a website ɗinmu na ƙasarhausa.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter da ma Instagram. 'Yan bindiga na cin karensu babu babbaka a jihar ta Kaduna a wani sabon hari da suka kai, inda suka fatattaki mutane a garin, suka kashe na kashewa, suka yi kuma awon gaba da wasu. Wato hare-haren nasu ya zama ba sabon abu bane a jihar ta Kaduna, inda ba sa wuce mako ɗaya sai sun kai harin, amma har yanzu hukuma bata ɗauki wani mummunan mataki a kansu ba. Aƙalla ana rasa rayuka da yawa a kowace rana da suka kai harin, kuma sukan yi awon gaba da wasu, su nemi sai 'yan uwansu sun ba su kuɗin fansa. A kwana-kwanan nan ne, in mai sauraro bai manta ba, wani matashi ya kubuta daga hannun masu garkuwa da mutanen, wanda ake kiran shi Ango Abdullahi, wanda shi ma ya fito daga yankin na Yakadawa da ke karamar hukumar Giwa a jihar ta Kaduna. Bayan kubutar shi Sadiq Ango Abdullahi, an sake ɗaukan wani a cikin danginsa wanda profesa ne, wanda shi ma ya fito daga yankin na Yakadawa da ke karamar hukumar ta Giwa a jihar ta Kaduna. A ranar Talatar da ta gabata ne 'yan bindigan suka kai hari yankin, inda suka yi garkuwa da mutane 9, suka kuma harbi mutum 3, inda daga bisani aka samu labarin cewa ɗaya ya mutu daga cikin wanda aka harba. A yayin kai harin, 'yan ƙungiyar sa kai na yankin sun yi ƙoƙarin daƙile harin, amma abin ya ci tura. Wannan ba shine karo na farko wajen da 'yan sa kai suke ƙoƙarin daƙile harin 'yan bindigan ba, sai dai kuma abin yana gagararsu sakamakon ƙarancin makaman da ke hannunsu. An samu zantawa da wani jami'i daga cikin jami'an 'yan sa kan, wanda ya nemi a sakaye sunansa. Ya ce sun jima suna yunkurin daƙile harin 'yan ta'addan, amma hakan na ba su wahala sosai matuƙa sakamakon rashin makami a hannunsu. Jami'an ƙaramar hukumar kuma da kuma jami'an tsaro na yankin wani lokaci ba sa ma halatta sai bayan abin ya lafa. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah kawo mana ƙarshen wannan tashe-tashen hankula a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Duka kuma da haka muka kawo ƙarshen rahoton namu na yanzu, sai an jima za ku ji mu ɗauke da wani rahoton na daban. Ku kasance da tashar ƙasar Hausa a YouTube channel, Facebook, Instagram, Twitter da dai sauransu domin samun labarai da ɗumi-ɗumi.